This episode of Skill Practice, I'm going to show you how to use symbol and special characters. So let's go to the practice. Symbols da special character a Corel Draw za ku ga cewa waɗansu abubuwa ne da babu su da za ka rubuta kai tsaye da keyboard. A wannan bidiyon za mu zo mu nuna yadda ake sa su. Corel Draw sun samar da special character da symbol wanda zai taimaka ma a yayin da kake yin designing ya taimaka ma wurin managing lokacinka. Idan za ka yi amfani da su za ka zo ka a nan sama sai ka shiga text. Bayan ka yi clicking a kan shi sai ka zo ka a nan wurin sai ka shiga insert symbol character. So bayan da muka yi clicking a kan shi za ku ga cewa a nan wurin yanzu ya zo ya buɗe. So da farko a nan wurin muna da font type, sannan muna da code page, a nan wurin kuma shine sample na preview na font type namu. A nan wurin za ku ga cewa ta nan ne muka samu copyright, a nan wurin za ku ga muna da art. Za mu zo mu scrolling down mu zo mu inda a nan wurin yanzu wannan shine registered wannan da muka yi inserting, sannan kuma ga copyright wannan. So waɗannan ba buƙatar mu zo mu ƙara maimaita su. Wannan shine a game da character. Idan kuma symbol ne za mu zo mu shiga font type ɗin ya kasance within. So bayan da muka yi clicking akan shi za ku ga cewa yanzu wannan shine pen ɗin a nan wurin kamar haka. Sai muka ƙara mai outline a nan wurin ya kai, let's say mu ƙara mai ya kai 1. Idan muka yi zooming za ku ga cewa ya ƙaru. Za mu sa mai color a nan wurin kamar haka. Bayan da muka sa mai color yanzu za ku ga cewa ya fita. Sai ka zo ka yi clicking akan smart fill tool, sai ka yi clicking a nan wurin kamar haka. Sai mu zo mu sa mai color, sai mu sa mai red. Bayan da muka sa red ya kasance za mu yi grouping ɗin shi ta yadda mu iya motsa shi. Sannan muka ɗauko littafi a nan wurin kamar haka. Bayan nan sai muka yi amfani da freehand tool a nan wurin muka yi rubutu kamar haka. Sai muka shiga a nan outline mu maida shi ya kai abin da ya kai 4. So shi ma wannan za mu zo mu ƙara mai outline a nan wurin ya kai wani. So wannan shine a taƙaice a game da yadda muka haɗa wannan kamar yadda za mu gani. Waɗannan suna da yawa, duk wanda kake so idan ka zo ka kai selecting ɗin shi sai ka shiga insert. A nan wurin by default za ka ga ya zo ya kawo ka a nan, ya kawo shi a design page. Idan kuma za ka yi drag and drop ne kamar yadda na yi da farko, duk wanda kake so sai ka zo ka kai clicking kai dragging sai kai dropping ɗin shi a design page. A nan wurin idan ka zo kuma za ka iya ƙara outline a nan wurin ka zo ka zaɓi daidai da yadda kake so. Sannan za ka iya canza ma outline ɗin color. Idan ka zo ka a nan wurin kai right click za ka ga ya canza outline color. Idan kuma kai left click za ku ga ya sa mai fill color a nan wurin. Sannan kuma wannan yana da wani behavior kamar haka. Za ka iya idan ka ɗauko shi sai ka yi breaking ɗin shi apart. Break apart yana da amfani idan ya kasance ba ka son wani ɓangare daga cikin symbol ɗin da ka ɗauko. Idan ka ɗauko symbol a nan wurin yanzu ga break apart a nan sama. Idan ka zo kai clicking akan symbol ɗin da kake so ka cire wani abu sai ka yi clicking akan break apart. Bayan ka yi clicking sai ka yi clicking akan background na design page. Sai ka zo ka a nan wurin yanzu mun yi breaking ɗin shi apart, ya kasance dukansu sun kasance a rarrabe. A yanzu idan da za mu zo mu yi clicking sai mu canza mai wuri kamar haka. So za ku ga cewa yanzu mun yi breaking ɗin shi. Wannan sun rarrabe kamar haka kamar haka. So wannan shine a taƙaice a game da break apart. Yanzu za mu maida shi mu haɗe shi. So a nan wurin yanzu ya kasance ya koma daidai yadda yake. So idan ya kasance kuma wannan font type ɗin bai ma ba, da kwai waɗansu da aka yi providing, za ka iya zuwa a nan wurin sai ka zo ka duba kamar wannan. So a nan wurin za ku ga cewa a wannan group ɗin ya kasance daban ne.
waɗanda suke a wannan group ɗin waɗansu kala ne wanda ga su nan da yawa kamar yadda za mu gani a nan. So kowane kake so za ka zo kai dragging kai dropping, za ka iya kuma clicking ka danna insert. So a nan idan ka yi click kai insert zai zo ya kawo ma shi a design page, amma na fi gane ma drag and drop. So wannan shi ne. So a nan wurin yanzu kowane ka zo ka duba a nan yana da special character na font ɗin. Idan ka clicking ka zo ka kawo zai zo ya nuna ma special character na shi. A nan wurin kamar yanzu wannan za ku ga cewa a nan haka waɗannan su ne special character nasu. So a nan wurin za ka zo ka duba special character ɗin, idan ya ma sai ka zo ka ɗauka ka sa. Idan ka ɗauko wani abu kana so ka haɗa color za ka zo ka iya amfani da, a misali a nan wurin sai za ka iya amfani da smart fill tool ta yadda za ka apply mai wani color wanda kake so a daidai inda ya kasance kaga kana so ka sa color ɗin. Idan kuma za ka yi drawing ne a jikin shi za ka iya zuwa ka zo ka yi wannan drawing ɗin a misali kamar haka. Bayan ka yi drawing ka sa color ɗin da za ka sa, za kuma sai ka zo ka grouping ɗin shi ya kasance a wuri ɗaya ta yadda duk inda zai je suna a haɗe. Wannan shine a taƙaice a game da yadda za ka yi amfani da special character da symbol a CorelDRAW. A bidiyo na gaba za mu nuna yadda za ka yi amfani da special character ka yi designing Arewa logo.